أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 22 ga watan Jun shekaran 2020, zama na 34. Kamar yadda aka sani, bayani da muke yi game da matsayin ahlul baiti da yadda Allah ya zaɓe su a cikin al'umma. To amma mun samu waɗansu tambayoyi. Akwai wani bawan Allah ya aiko da tambaya daga Lagos, wani kuma ya aiko shi ma nashi kaman tambaya daga Ghana jiya da daddare. Akwai jiya ne, yaushe ne muka yi karatu ko na ƙarshe shekaran jiya, nake cewa ko da yake shi malam ya ɗauka kaman tambaya nake yi, da na ce manzon Allah ya auri Nana Aisha, an ce tana 'yar shekara 6 ne ko kuma ya aure ta dai ko tana 18. To ina ganin shi malam sai ɗauka tambaya na yi, sai aiko da bayani cewa manzon Allah ya aure ta ne tana 'yar shekara 6, kuma ya kwanta da ita tana 'yar shekara 9. To za mu yi cikakken bayani a kai in abin nan. Shekaru 2 da suka wuce na yi bayanin auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga Nana Aisha. Na yi cikakken bayani shekarunta lokacin da aka aure ta, ba shekara 6 ba ne ko shekara 9 ya kwanta da ita. Misali, har na ba ku misali a lokacin, na ce kowa ya koma gida ya kira 'yar shekara 9 ta tsaya gaban shi ga zai iya kwantawa da irin wannan. To shi ne annabi zai yi haka. To amma insha Allahu za mu sake cikakken bayani game da wannan. To sannan shi wannan bawan Allah daga Lagos ya aiko ne da tambaya cewa shi ɗan ɗariƙa ne, yana so ya san mai bambancin tsoron Allah da soyayyen Allah. Tsoron Allah da kuma soyayyen Allah, son Allah da tsoron Allah, mai bambancin su, kuma duk ɗaya ne ko kuma akwai bambancin matsayi? Mai tsoron Allah ya fi mai son Allah, ko mai son Allah ya fi mai tsoron Allah? So wannan shine tambayoyinsa. To amma bari mu fara da na tsoron Allah da son Allah ɗin nan, sannan sai mu yi bayanin wancan na auren Nana Aisha. To na farko dai, musulunci matakai ne, musulunci hawa-hawa ne. Da farko mutum zai zama musulmi ne zalla, musulmi tsintsa, kamar yanda ƙur'ani yake gaya mana, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wasu larabawa suna cewa
wasu na cewa larabawan ƙauye ko, to wasu larabawa suna cewa mun yi imani, sai Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, ku dai ce mun musulunta. Wallan ma da kulil imanu fi qulubikum, saboda imani bai riga ya shiga zukatanku ba. So kaga Allah ya yarda su musulmai ne, amma kar su ce su mumunai ne. So ashe akwai bambancin musulmi da mumini. So da musulmi ake farawa, kamar yanda wani hadisi ko wanda ke arba wani hadisi din nan na Annawawi, hadisi na biyu ko, ina ganin sayyidina Umar ne ya ruwaito ya ba da hadisin inda yake cewa muna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko zata yaumin istala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi wa qala ya Muhammad akbirni anil islam. Bako ne da mala'ika Jibrilu ne ya zo ya zauna ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya mini menene musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salah wa tutiya zakah wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. To wannan shine matsayi na Islam, na musulunci. Akwai bambancin matsayi na Islam da matsayi na imani. An gane, duka mumini musulmi ne, ba duka musulmi bane mumini. Tare da cewa wani lokaci Allah yakan saki sunan makowa da kowa, ya ce ya ayyuhallazina amanu, ko da munafukan ne suka yi wani abu sai ce ya yi wallazina amanu, sai a kira duk dai wanda ya zan musulmi, aka san shi musulmi, duk sai a kira shi ya ayyuhallazina amanu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mala'ika Jibrilu musulunci shine kaza kaza kaza, ya ba shi labari. To shi musulunci a matakin farko shine ka zo ka shiga musulunci. Bayan ka shiga musulunci, kana ta ƙoƙarin sanin musuluncin, kana ƙoƙarin aiki a cikin musuluncin, kana ta tafiya a cikin musulunci, kana ƙara girma a ciki, har in Allah ya taimake ka sai ka je matsayin mumini, matsayin imani kenan. To shi ne tambaya na biyu da wannan Jibrilu ya yi tambaya. To amma a matsayin musulunci, kowa da kowa musulmi ake kiran shi, kowa hadda munafikai musulmai ake kiransu. An fahimta ko? Duka sai a kira su musulmai. To amma idan tafiya ta yi tafiya, mutum ya girma sai kai matsayin imani. Kuma wanda ya musulunta ma ana cewa ya yi imani. To amma wannan imani da ake faɗi ana nufin imani na musamman, imanin da ya ɗago ka daga matsayin Islam ya kai ka matsayin iman. Ko ana nufin imanin da ya ciro ka daga matsayin musulmi zalla zuwa matsayin mumini. An fahimta? Daka shi mumini matsayin shi ya fi na musulmi. Kar ku manta bambanci tsoron Allah da son Allah ko muke magana. To shi mumini a koda yaushe za ka same shi ne mai tsoron Allah. Ya ce, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina allazina yu'minuna
To kaga almuttaquna masu tsoron Allah su ne waɗanda suke imanin nan, mana su ne mumunai. So matsayin mumini shine matsayin tsoron Allah. Muna tare ko? Matsayin shine matsayin tsoron Allah. To idan muka shigo fagen imani, sai mu koma wannan hadisi da manzo Allah ya ma mala'ika Jibrilu bayanin Islam, sai kuma ya sake tambayi manzo Allah ya ce, fa habirni anil imani. Yanzu ka bani labari menene imani? Ashe imani daban, Islam daban matsayin. An gane ko? Kana zama musulmi ka yi imani, amma wannan imanin na matsayi ake nufi. Matsayin Islam, matsayin imani. To sai Jibrilu ya ce, ba ni labari menene imani? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. To ya bashi labari ga abin da ake nufi da imani. Na ɗaya shine an tu'mina billahi, kamar yadda Qur'ani yake gaya mana, yana cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi, har zuwa ƙasa. To nan an tu'mina billahi, annabi ya gaya ma mala'ika Jibrilu, shine matakin farko a matakin imani. An tu'mina billahi. To tu'mina billahi nan wato za ka zama mumini kenan fa. To tu'mina billahi nan shine za ka yadda da Allah, yaddan da babu wani shakka kuma a cikin zuciyanka. Don ba ka zama mumini akwai shakka ko da kaɗan ne a zuciyanka. Kamar yadda Allah ke cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Wayanda ake kira mumunai kawai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa kuma ba su yi shakka ba. Idan akwai shakka ko da kaman ƙwayan zarra a zuciyanka, baka gama zama cikakken mumini ba. Ana fahimta ko? To, mumini shine man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah. Imani da Allah nan kuma shine za ka tabbatar da lallai Allah nan yana nan. Allah yana nan, yana existing, kuma shi ya yi komai da komai. Yaya za ka san Allah yana nan? Don Allah abin nan ya taimaka mana mu samu mu zama mumunai mu yi imani, sai ce, maimakon ce kai ku yi imani da ni ya kyale mu. A'a, sai Allah kuma ya nuna mana cewa idan kuna so ku samu imani, bari in ja hankalinku zuwa abin da zai sa ku yi imani. Sai ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. Ai kaga wayan su ce wai ba Allah ko? Wai what you cannot see, you cannot feel, you cannot hear ko? So suna so kafin a ce akwai Allah ya zamanto ka iya ganin shi. In ma ba ka ganin shi, ya zamanto dai kaman kana iya jin shi a kunninka, tun da sound, ko baka ga sound ba dai kana jin shi, ka san akwai shi. Yanzu kamar wa'azin da muke yin nan, ai ba ku ganin sautin, sai dai ku ji shi a kunni. Kun dai ga bakina na motsi, amma ainihin sautin da ke fitan ba ku ganin shi, ko amma dai kun san akwai sautin don kun ji shi. To wai Allah ma ya kamata a ji shi ko ba a gan shi ba. Sannan suka ce wai what you cannot feel, ko ba a ga Allah ba, ba a je shi ba, ya zamanto ba a ji shi da kunni ba, ya zamanto an iya taɓa shi, ko ya taɓa ka a ji, ka ji wani abu ya taɓa ka. Kun ga kaman iska, ai ba mu ganin shi, ba mu ganin iska, ba mu jin iska. In ma ka ji wani motsi na iska ya bugi wani abu ne, ko sai ya bugi wani abu sai ka ji ana karauniya, ka san iska ya taso. To amma ainihin iskan baka jin shi. Yanzu ba gashi muna jin wannan breeze din ba, ai kaga ba mu jin magana komi, ba mu jin motsin komi, amma mun sa akwai shi don yana taba jikinmu. To sun ce Allah man yana nan, ya kamata
a ce muna jin shi yana taɓa mu. To kaga wannan kuma matsayi ne na dabba. Matsayi ne na dabba. Dabba ne aka takaita shi a wannan abu uku. Shi bai san akwai wani abu ba sai wanda ya gani. Da ya ga abu ya san akwai abu. Ko abun da ya ji, ko shanya kai mata an san shanya garinsu, akuya ta zo tana ci, da sun ce kat sai ka ga ya ta ruga a guje, ta san bata gani ba amma ta ji sauti, ta san akwai wani abu. Kuma inda ta ji ƙaran da ƙarfi ta san ba mai kyau bane sautin nan, sai ka ga ta ruga a guje. Ko kuma ka zo a hankali a bayanta ka ɗan mare ta haka baya sai ta ruga a guje don an taɓa ta tasa akwai wani abu. To dabba iyakan matsayinta kenan bai wuce wannan ba. To shi ɗan adam kuma Allah ya ba shi ƙarfin da ya fi na dabba, ƙarfin fahimta da gane abu fiye da na dabba. To wanda ya ce sai ya ga Allah ko sai ya ji Allah kunnin shi ko sai Allah ya taɓa shi kafin sa akwai Allah, kaga ya mai da kanshi ƙasa matsayin dabba. An fahimta? To sai Allah ya ce, idan kuna so ku ganni, in kuna son ku ji ni, in kuna son ku ji na taɓa ku, wa fil ardi ayatun lil mukinin. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Yace ku kalli ƙasa ma ba kan ƙasa na yi ku ba kuna yawo, to a ƙasan da kuke yawo ma, ku yi kallo mana ya ishe ku ganni ai. Wa fil ardi ayatun lil muqinina, akan ƙasa ma kawai akwai aya ga masu yaƙini. Yanzu misali, wannan ƙasa da muke kai, wannan duniyan gaba ɗaya da Allah ya halitta, ya halicce ta ne akan ruwa. Ka san su turawa kaman abin nan nasu suna gani kaman discovery ɗinsu suna gani kaman ba a kan ruwa aka yi duniya ba. Amma sun yadda da rotational system ɗin na duniya. To inda a kan wani ƙasa ne aka ajiye duniya, ai wannan rotation ɗin zai ci ƙasan. In yana haka zai ta cin wurin ai. Amma akan ruwa ne zai ta yawon shi ba tare da ya ci ƙasa ba. To shi yasa akan ƙasa akan ruwa Allah ya ɗora duniya. Saboda wannan duniya da muke kai ba wai tana zaune shiru bane, gudu take yi. Gudu take yi tana juyawa da ƙarfe. Juyawan da take yi, irin gudun da take yi, tana gudun 6,300 km per hour. 6,300 kilometers per hour. To, aiwa ne jirgin sama. A irin wannan gudun in ka bar nan inda muke yanzu, ka ce Saudiya za ka je, ba za ka yi minti 10 a hanya ba. Ba za ka yi minti 10 a hanya ba, za ka kai. 6,300 a irin gudun da duniya ke yi da mu, kuma ga mu a cikinta. Kuma kaga baka ma sanin ana wannan gudun da kai. Ba zai kai 6,000 ba. So in Saudiya ya yi nisa 4,000. Ba 4 hours ake yi ba. To mu ba jirgi abin nan. Mu ɗauka jirgi ya yi gudun 1,000 km per hour. Bai kaiwa 700 800 in yayi gudu, to mu ma ba shi 1 hour 1,000 kai per hour. To kaga 4 hours ke kai ka Saudiya, mu ce 4,000, kaga ashe kenan ma bai kai 4,000 din ba. Bai kai 6,000 ba. To ka gani irin gudu da duniya ke yi kenan. To gudun nan kuma gashi muna zaune a ciki lafiya, ba mu sanin ana gudun. Saboda akan ruwa Allah ya ɗora ta. To yanzu sai a ce ba Allah. Wannan gudun wake tafiyar da shi.
wake tafiyar da wannan gudun da duniya ke yi, kuma ga mu a ciki lafiya, kuma kana ciki baka sana wannan gudun da kai ba. Shi yasa aka ce inda mutum zai iya leƙa wajen duniya misali ya ga irin gudun da duniya ke yi, ba zai yadda ya dawo ciki ba, saboda tsoro zai kama shi. To amma ga shi baka sani ba. Me yasa baka sani ba? Yanzu ka shiga cikin mota na gudu, sai ka rufe ido, ko ka kai idon ka ƙasa haka, kana kallon ƙasan mota, kar ka yadda ka ga waje, ya zama ƙasan motan kake kallo, ai ba za ka san ana tafiya ba, ko ba za ka san ana tafiya ba, sai ka leƙa waje ne ka ce kai haka muke gudu. To wannan fa akwai wanda ya yi wannan, wane ne shi? In ka ce ba Allah, waye ya yi wannan? Sannan misali, da aka zo yin ƙasan, sai aka shimfiɗa ta yanda za ku yi gudu a kai, ku yi tafiya a kai, ku kwanta a kai, ba yi shi slope ba, yanda in ka kwanta a nan Mina, kafin gare ya waye sai dai a ji a tsince ka a kwanta gora, ka gungure, ka bai haka ba. Sai mana shi yanda za ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ba ka yawo, mana ba ka gungurewa, ko waye wannan tsarin? Bai yiwuwa wani abu ya kasance ba tare da akwai wanda ya kasantar da shi ba. Kamar shekara 30 da suka wuce, misali zai kai shekara 30 ko ya ɗan fi haka, na je wa'azi a Agwara, bayan mun tsallaka ruwa, to na sauka irin na ɗan shiga ta daji haka, na ga wasu mutane tsirara, maza da mata, tsirara aihuwan iyayensu, da mazansu da matansu, yanda ka san aka haife su haka suke, tsirara. To ne kuma na je daji in kira mutane zuwa ga musulunci a lokacin, sai na ga nan sun fi ƙarfi na. Sai na yi gaba, don na rasa yadda zai yin tsaya a gabansu, ga matansu ga mazansu kowa tsirara. Sai na ga to wani irin tsayuwa zan yi a gabansu in kira su, sai na ƙara gaba. To da na yi gaba haka na zagayo, na dawo bakin ruwa ta wani gefe, sai na hangi wasu mutane guda biyu a bakin ruwan, sai na zo na same su, na ce musu assalamu alaikum, ba su ansa ba. Sai na gaishe su, ba wanda ce, ɗayan bai ma ko ɗaga ido ya kalle ni ba, ɗaya a cikinsu ne ɗaga ido ya ce sannu. To su ba tsirara suke ba, sun ɗaura walki, shi yasa ma na je gurinsu sun fi wancan dama ko sun ɗaura walki. Sai na je na same su muka gaisa da ɗayan ma bai ma san mutum na magana ba, amma ɗayan ya ɓara mini. Sai na ce, bayin Allah in kire ku zuwa ga wani alheri mana. Sai shi ɗayan yana jin Hausa, duk suna jin Hausa. Sai shi ɗayan ya ce, wani alheri kenan? Na ce in kire ku zuwa ga musulunci. Wai me musulunci? Na ce wani addini ne da Allah ya ba manzonsa annabi Muhammadu ya kawo mana. Wai wa annabi Muhammadu? Na ce manzo ne na Allah wanda Allah ya aiko shi ya zo ya karantar da mu, ya shiryar da mu, ya nuna mana daidai, ya gyara rayuwarmu. Sai ce, kai ya kasan ba ƙarya yi maka ba. Wai kawai wani zai zo ya yi maka ƙarya shi manzo Allah kuma ka yarda da shi, yaya ka san ba ƙarya yi maka ba? Sai na ce na san ba ƙarya yi mini ba, saboda da zai zo Allah ya ba shi littafi wanda ya zo da shi, kuma littafin ya gagari halitta. Littafin da ya ba shi ya zo da shi ya gagari halitta, ta hanyar littafin muka gane gaskiya yake yi. Sai ce to waye Allah? Na ce shi ne wanda ya halicce mu. Ya ce in jiwa. Na ce a saurara. Na ce me wannan a kwancen nan? Menene a shimfiɗan nan? Sai ce ruwa ne.
da ke babban kogi ne, sai ce ruwa ne. A kafin man tambaye shi ruwa, sai na ce, menene a bakin ruwan nan? Sai ce ɓawon gyaɗa. To wani ya ci gyaɗa ya zubar ya yi tafiyan shi, amma baya nan. Su sun zo suna wanke hannu da ƙafa ne, kuma ga ɓawon gyaɗa na gani a gefe. Sai na ce, menene wannan? Sai ce ɓawon gyaɗa ne. Na ce, kai ka ci gyaɗan ka zubar a nan? Ya ce, ba shi ba ne. Na ce, amma tun da ka ga ɓawon gyaɗa a nan, ba sai an gaya maka cewa akwai wanda ya ci gyaɗa a nan ya zubar da ɓawo ba. Tare da cewa baka gan shi ba, amma ganin ɓawon gyaɗan zai gaya maka wani ya ci gyaɗa ya zubar da ɓawo a nan, ɓawon nan ba shi ya kawo kan shi ba. Ya ce haka ne. Na ce, to yanzu kalli ruwan nan. Menene wannan a shimfiɗe? Ya ce ruwa ne. Na ce, ka dai san ba kai ka ajiye ruwan nan ba. Ya ce ba shi ba ne. Na ce kuma ruwan nan ba yanda zai zo nan ya kwanta ba tare da wani ne ya zo ya shimfiɗa shi a nan ba, yanda ɓawon gyaɗan nan bai zo nan ba sai da wani ya zubar da shi a nan. Sai yaro sai ɗan wan ya ce, kai ke da lokacin irin wa'innan mutane. Shi kenan muka rabu suka daina sauraro na. To, wannan yana nuna mana in ka kalli ƙasa, ka kalli duniya, ka kalli rayuwan da kake ciki, za ka ga abin da zai nuna maka Allah. Saboda yanzu ƙasan nan misali ga ta a shimfiɗe, kai ka shimfiɗa za ka ce a'a. Ko? To, akwai wani kenan wanda ya shimfiɗa. Yanzu iska, yaushe ne shakaran jiya ne ko yaushe aka yi iska a nan gidan, kamar zai ɗauke gidan nan. Ko ba kuna nan ba ma ranan muna cikin karatu ne ko kamar iskan nan zai ɗauke gidan nan, bayan 'yan mintuna kuma sai wuri ya shiru ba iskan. Da ina iskan yake, yanzu ina ya koma. Da iskan ina take, yanzu da ta yi shiru nan ina ta koma. Ashe akwai wanda ya ɗauko ta ya kawo kuma ya ɗauke ta ya kai ta inda yake so. Ko? Ka san ai magana sai a nature ne. Na ce to in dai nature ke wannan aikin, suna kuka canza mishi, shi mu muke kira Allah. Ko in dai nature ke wannan, ashe kenan ayyukan ɗin ba yana faruwa ba ne kawai a banza, akwai me yi. Shi ne nature ko? To sunan shi ne a gurin ku nature. Mu a gurin mu shi ne Allah. Ha? Malam yanzu za a haifi jariri, ko? Idan aka haifi jaririn nan, aka gama wanke shi, can an jima ka ga uwarsa ta fitar da nono ta sa mishi a baki. Jaririn nan fa bai isa ɗaukan karatu ba, kai ko hira kai da shi bai san me kake faɗi ba, ko ka ce yi bai san me ma kake faɗi ba, shi yanzu ma ya zo duniyan. Sai ta ɗauki nononta ta sa mishi a baki, sai ya kama ja. Kai ka koya mishi ja ake yi ba hurawa ba? To, ka gani ashe akwai mai wannan, ko yanzu kalli kaza misali. Za ka ga kaza tana ‘yar ƙarama ba ta san ya ake yi ba, har ta girma, bayan ta girma sai ka ga ta je ta fara ƙwai, da ta fara jin ƙwan nan ta san ta nemi inda za ta saka ƙwan. Kai ka koya mata? Sannan idan ƙwan nan ta gama saka abin da ke cikinta, ta san kwanciya ake akan ƙwan, kai ka koya mata? Sannan ƙwan nan in suka zama ‘ya'ya a ciki, ta san ‘ya'ya ƙwan nan sun zama ‘ya'ya, kuma kai mutum ma in ka kalli ƙwan baka san me ke ciki ba, amma ita ta san ƙwan nan yanzu akwai ‘ya'ya a ciki. Kai ka gaya mata ke kaza ƙwanki ya zama ‘ya'ya? Sannan sai ta san yadda za ta fafe ƙwannan ‘ya'yan nan su fito duniya. Malam kai ka koya mata? To kuma akwai wanda ya karantar da ita haka. Me sunan shi? Kai nature ne a gurinka, to mu shi ne Allah. Ko? Kuma sai ka gani kazan da ta hange ka zo kusa da ita, sai ka ga ta ruga ba ta yadda da kai ba ko?
amma lokacin da ta gama ƙyanƙyasar nan ta fito da ‘ya'yanta ba ta tsoron uban kowa kuma. Da ta ga ka zo kusa da ‘ya'yan nan sai ta taso za ta yi faɗa. Ta san kafi ƙarfinta, kuma ta san da tsoronka take ji, amma don kare ‘ya'yan nan an ɗauko soyayyen ‘ya'yan nan an sa mata a zuciya, sai tana ganin tana iya rasa ranta saboda ‘ya'yan. Kai kame da ita haka? Kuma ‘ya'yan nan suka yi wayo ta kore su sai ta fara gudunka kuma. Kuma ta faɗa da kai take saboda ‘ya'yan. Kai wannan. To kun ne ce kuke kiran shi, mu Allah muke kiran shi. Wa fil ardi ayatun lil mukini. Duba ka zo ka tone rami, ko ka tone rami, masara ka shuka, ko sai ka tone rami ka saka masaranka, ka ja ƙasa ka rufe. Duk manomi in ya riga ya sa abin shukan shi a cikin ƙasa bai da dabara kuma. Bai da wata dabara, iyakan dabaran shi taki, ba sai ya rayu ba taki zai amfani. Ka zuba hatsin nan a cikin ƙasa, masara, ka koma gida kana baccinka, baka san me ke faruwa ba kuma da masaran nan ya zo ya fito, kuma kar ka manta da ka sa masaran nan a ƙasa, ƙasan masaran a rufe ne aiko, saman ma ka rufe, ko? To masaran nan ya tashi tsirowa sai ka ga ya yiwo waje, me yasa bai nemi yanda zai ƙara shiga ciki ba? Amma sai ka ga ya hudo ƙasa yana neman inda zai fito waje. Kai manomin nan ne ka je ka gaya masaran nan waje za ka fito? Wannan gaba ɗaya abubuwa ne wanda Allah ke jan hankalinmu zuwa gare shi, in dai ba kai ke yi ba, to akwai me yin nan kuma sunan shi Allah, in ma kai ka canza mishi wani suna zuwa nature, to Allah ne. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, sai ce wa fi anfusikum, wa fi anfusikum. Kuma abin da ba su a ganewa, nature bai canzawa, nature kullun nature ne, in an koma nature, to shi nature fa kullun nature ne, bai canzawa. Duk abin da kaga ya canza ba nature ba ne. Yanzu misali, ka yi ciwon ciki, ko? Mr. A ya yi ciwon ciki, Mr. B ya yi ciwon ciki a lokaci guda, to ƙila digiri na ciwon cikin ɗaya ne, an gane, sai ka ga ɗaya ciwon ciki ya kashe ɗaya, ɗayan ya tashi. Kaga an saba ma nature. Domin tun da ciwon cikin nan ne ya kashe Mr. A, in nature ne wannan ciwon cikin ya kamata ya kashe Mr. B. Shi ne nature. Amma Mr. A, wannan ciwon cikin ya kashe shi, kuma the same ciwon ciki Mr. B ya yi kuma ya tashi, ashe akwai regulator. Akwai wanda ke regulating affairs na mutane. Shi yasa wannan ciwon ciki, kai wani lokaci ma, wannan ya yi ciwon da kuna ganin ma ba zai rayu ba, sai ya tashi, wannan sai ciwon da bai kai rabin na wancan ba kuma ya mutu. A to nature ne ya kamata wancan da ya yi babban ciwon ya mutu a yi. Tama tun da akwai wani wanda ya ga dama zai ɗauke shi, wanda ya ga dama zai bar shi, komin ciwon da yin ya so ya raya shi sai ya rayu, komin rashin ciwon ya so ya mutu sai ya mutu. To tun da akwai mai yin haka shi ne Allah. Daga ko wannan sunan nature ma bai dace da shi ba. An fahimta? Sannan ka dawo kanka tuku. Don da ya ce wafil ardi ayatun lil muqinina, sai ce wafi anfusikum afala tubsirun, sai ce kai ku kyale ma duk wani abu a gefen ku, dawo karan kanka, kalli kanka, inji Allah. Wafi anfusikum, ya ce dawo ka kalli kanka, za ka ganni.
Me asalinka? Ba ruwa ba, mani. Ko ka ce ƙasa ko ka ce mani. In ka ce ƙasa ma ya yi, saboda ai abincin da muke ci ke zama mani. Idan ka shuka masaranka misali, masaran nan bai girma ba, ƙasa ya ci, ƙasa ne abincin masaran. Shi yasa ya girma ya zama masara, ƙasa ya ci. So ashe masaran nan ƙasa ne, kuma kai masaran ka ci, kaga ƙasar ne dai har yanzu. Masaran nan da ka ci, a ciki ne Allah ya shirya na'ura wanda zai markaɗe masaran nan, ya tace, wanda ya tace sai ya raba biyu, da dusa da mai kyau. Mai kyau sai ya raba, wannan a ba jini, wannan an ba ɓangaren ruwa, wannan an tura shi ɓangaren wanda zai zama maniyi, duka wannan masaran da ka ci, mana abinci da kake ci gaba ɗaya dai, ko na misali ne da masara, a masaran nan da ka ci, sannan a ciki za a ɗiba a tura wanda zai zama maniyi, wannan masaran. Wannan dusan kuma sai a tura shi kuma can babban large intestine ko me kuke kiran shi? Large intestine. To sai a tura shi can, dusa ne. Dusa kuma ba zubar da shi ake yi ba, to shine sai ka ji kana jin kashi. Za ka zubar da dusan. Mai kyau kuma ya bi jiki, an rarraba duk kowa ya je aikin da zai yi. Dusan kuma sai ka ce to ya kai sauri ba ni buta zan zaga. Dusa Malam, Allah na aiki fa? Allah na aiki. Ba shi yasa ba yake cewa kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah ce kullun, kowane sakon cikin aiki yake. Cikin aiki Allah yake. To shikenan da ka ci masaran nan sai je zama mani ko? To da ya zama mani sai ka haɗu da matanka. Maniyin nan kuma, Allah akbar, maniyin nan kuma ai ruwa ne, nutfa, ɗigon majina, ɗigon mani, ɗigon ruwa, shike da ka haɗu da matanka, sai ka ɗiga mata maniyin nan a mahaifanta, ita ma nata irin shi ne, sai suka haɗu da naka, sai Allah ya adana su a cikin mahaifa, ruwa guda biyu, sai abin nan, aka haɗa su wuri guda, ruwa ne fa, maniyi. Daga ran da ka ɗiga maniyin nan a mahaifan matanka, gaya min naka ƙoƙarin kuma bayan wannan. Da kaga ta fara amai ka ce, to, ko Allah ya karɓi addu'ar mu ne, baka san me ke faruwa ba. Idan ya zo ya tabbata ciki take da shi, ka zo ka sani, naka sai addu'a. Sai dai a je likita ya ce to ga magani dai a haɗiye don a samu sauƙi. Sai a ga cikin na yana ta girma, ɗan nan ke ƙaruwa manzo Allah ce kwana 40 zai zauna yana mani, sannan ya kwana 40 yana gudan jini, ya yi kwana 40 ya zama tsoka, 43 wata 4 a busa masa rai. Mace ta fara jin yaro yana ture ta a ciki, ya fara harbe-harbe, ya fara yawo a ciki, ran da aka haifi maniyin nan naka ba ruwa ba ne, ran da ya fito duniya sai ka ga yana da hannu. Maniyin ka na da hannu? Za ka ga yana da ƙafa, maniyin ka na da ƙafa? Yana da gashi, har ma ce a kirawon za mu yi aske mishi kai, maninka na da gashi? Kai ka je ka soka mishi hannun nan? Kai ka dasa mishi kafan? Kai ka shimfiɗa masa gashi a kai? Ya zo da ƙumba a kai fa, kai ka je ka sassa mishi? To ai akwai me yi kenan ai. To me yin nan shine Allahn ai, shi mu muke kira Allah, in ma kai wani abu kake kirin shi. Wafi anfusikum, ku kalli kanku za ku ga Allah.
sannan wani lokaci kai ka tura mani ya tafi ko iyakan saƙon da ka iya kenan sai zama namiji ko ya zama mace ba dai manin nan duka naka ba ne yau ka zuba ya zama namiji gobe ka zuba ya zama mace zaɓinka ne kai ka ce to wannan mani namiji za ka zama to ashe akwai me yi sannan bayan ka zo Allah akbar malam Allah akwai hikima kaga inda Allah ya ga dama sai ya jefo mu duniya a yanda muke da girman mu da wayon mu nan ko amma don Allah ya ƙaryata ka ya nuna kai ba kowa bane baka isa ba sai jefo ka kana jariri thumma yukhrijukum tiflan sai fito da ku kuna jariri mamanka ta tsuguna ta jefo ka a ƙasa cikin ruwan ƙazanta da jini kana birgima a ciki kuma gaban mata kana ihu nya kuma tsirara ko fanti baka da shi Allah bai gama da kai ba don a nuna kai ba kowa bane baka isa ba tsirara ko fanti sai mata sun taimake ka ce dama mun so in fanti in aka wanke shi lokacin da matanka ta gama aihuwan nan da mata za su ɗauko shi su faka ba za ka karɓa ba sai ka ce kai ku je ku wanke tukun ko za ce kai ku je ku wanke shi kafin ku kawo shi ba za ka karɓa ba kaga yadda Allah ya gama da mutum karashta min majral bauli marrataini marratan min sulbi abika wa marratan min batni ummik hanyoyin fitsari gaba ɗaya sanda kake maniyin da za ka fito ka zo mahaifan mamanka hanyar fitsari ka biyo ko hanyar fitsari ka biyo ka fito da za ka zo duniyan kuma hanyar fitsarin ka bi ka fito duniya me takamanka ko shikenan ka fito an wanke kan sai aka je aka shimfiɗe ka aka lullube ka da kai da gungumi bambancin ku kana numfashi da kai da itace bambancin ku kai kana numfashi idan uwanka na can waje tana aiki sai can ta tuna ta ce kai yaron nan yana gefe guda tun ɗazun bari in je in juya shi akwai bambanci tsakaninka da itace sai an juya ka fa a juya nan a hankali wata rana ka ga an saka ta hannun dama sai ka murgine ka koma ka kwanta da baya ko babanka yake wannan shikenan an jima can dai sai ka ga ka fara tashi an kwantar da kai ka tashi ka zauna kuma banda ka tashi ka zauna nan baka iya komi kuma to daga kwanciyar gungumin nan zuwa ka tashi ka zauna mamaka ce ta yi wannan babanka ne ya yi wannan likitan garinku ne ya yi wannan can sai ka fara tashi ka tsaya fif ka faɗi an jima ka tashi ka faɗi an jima sai ka kana tsayuwa mai kyau amma baka iya zuwa ko ina daga ran da kake kwanciyar gungumi zuwa ran da ka fara tsayawa ɗin nan wa ya yi wannan ba kai saka ce babanka ba ne sai wata rana kawai a ganka kana gudu wata rana shi kenan a ga kan nan ka tashi a ce ka yaron nan har ya girma ya kai haka to a ran da aka haife ka inda babanka zai ce na daɗe ban aihu ba bari in ja yaron nan ya yi tsawo da wuri tsinka ka zai mutu ko barna baba zai yi amma sai gashi wani yana janka kuma kana jawuwan kai kanka da ake ja baka san ana janka ba banza na wannan ashe akwai wanda ke wannan to wanda ke wannan ɗin shi ake kira Allah shi yasa manzo Allah ya kawo shi farko al-imanu an tu'mina billah
Ƙur'ani kuma ya ce, Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina har zuwa ƙasa. Ko? Imani da Allah tukun ka yadda ma Allah yana nan. To don ka yadda Allah yana nan sai baka misalai. Ga abubuwa na yawo a ƙasa. Kai ka yi su a'a. To ka kalli karan kanka, kai ka yi kanka a'a, wake so yi rashin lafiya. O babu, to me yasa ka yadda kake rashin lafiya? In ba Allah sai ka ƙi rashin lafiya yi ko? Wake son ya mutu. Me yasa ka yadda ka mutu? Ashe akwai wanda ya fi ƙarfinka, wanda ke tasarrufi a cikin rayuwanka. Ya kashe kasan da yake so ko kai ba ka so, wannan shi ake kira Allah. Da ba Allah, to ina ma za ka zo balle a ce ba za ka mutu ba. Da ba Allah wa zai kawo ka. To, in ma ka ne, me zai kashe ka to? Ba shi ne ba wani likita irin ‘yan nature, malam. Inda Allah akbar, inda aka shirya ma mutum bata sai dai kai ta mamaki. Ka ce ba Allah ba Allah, wai ƙarya ke wa mutane ba Allah, kuma shi wanda ke cewa ba Allah nan, ko? Yanzu akwai wani nan ya fi shi kuɗi, ko ba ka ba ne? Kuma mai cewa ba Allah nan yana son kuɗi. Yana so ya tara dukiya, a balle ma tun da bai yarda akwai Allah ba, ai zai so ya tara duniya sosai ko, tun da zalika mablaguhum min ilmi, iyakan sanin su kenan duniyar, zai so ya tara duniya da kyau. Sai ka gan shi matsiyaci ne ma, tun da ba Allah ka yi kuɗin mana, sai ka yanda ka ga dama ko, sai ka yi kuɗi in gaskiya ne. Ba ka ganin kai da mutum kun je kun dan samu shago ma ba ku da shi, gaban kasuwa haka a fili an dan san muku wuri, sai kuna dan kasa tumatir da magi, tare kuka fara abokinka ne, ko kuna tura yalo a bairo, ko wata rana in Allah ya so ya karantar da ku shi ke yi, sai ka ga wanda kuke tura bairon nan wani abu ya zo ya faru ƙato da shi, ya sallame ka ya barka baro. Yanzu gashi da tireloli ya zama babban attajiri, kana nan a bairo. In mutum ke yi makansa ba Allah ba ne, kai ma ka zama kaman shi mana. Zai yi. Za ka ji mace ta ce, kai da ni namiji ne, a to ba Allah ta zama mana kawai. Ashe akwai wanda ya fi ƙarfin mu, wanda ke sarrafa mu. In ya ga dama ya ce wannan namiji ne, in ya ga dama ya ce wannan mace ce, in ya ga dama ya ce gashi nan, in ya ga dama ya ce mutu, in ya ga dama ya ce rayu. Ko? Kalli sama. Sama da muke gani bai misaltuwa. Idan mutum ya kalli sama, tambaye shi, ka san yaushe aka gina saman nan? Zai ce bai sani ba ko? Ko? Tambaye shi, babanka ne gina saman nan? Ba ya ce ba Allah ba? Babanka ne gina saman nan? Zai ce a'a ko? Ka ji labari an ce kakanka ne gina saman nan? Zai ce zai ce a'a ko? Wai gina saman? Ko kawai sama zai zo ya tsaya ba wanda ya ajiye shi a gurin. Kuma inda wani ne ya gina saman, da mun ga yangin shi kai. Ko wanda za a tattokare saman da shi. Rafa as-sama'a bi ghairi amadin tarawnaha. Ya ɗiga sama ga ta nan ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba, ko kun ga ginshiki. Domin masallacin nan namu mana. Masallacin nan yanzu da ku duba
fila ko da aka yi supporting. Sannan masallacin nan a ce a yanke bangon nan, a yanke shiran, a yanke nan, a yanke can, rufin nan zai tsaya, zai dawo ƙasa. To ga sama Allah ya aje shi rumfa ce kuma ba ta faɗowa, ba ginshiki, ba abin da ya tare ta. Banza zai yi wannan. Sannan kalli tarkacen da Allah ya zuba cikin saman nan. Wanda ya ce ba Allah tambaye shi, babanka ne jefa ranar nan a sama? Kuma ranar nan yana yawo a sama, ka taɓa ji ya faɗo an mayar da shi? Ka taɓa jin rana ta faɗo an mayar da ita sama? Masu kuɗin nan, ina ce gini suke yi, sai sun je ture sun ɗauko samful. A zo a haɗa dutse da dutse, siminti da siminti, a yi wannan. Ba shi shekara 30. Za ka ga zo ana kwan wai ana renovation, ana yan gyare-gyare, ko ba haka ba ne? Kun taɓa ji Allah ya yi gayyata za yi renovating sama? Kalli ranan nan kullum muna misali, kai tsaya a taurarin nan tukun. Kai mathematician ne, ko? Sarkin lissafi, nawa ne taurarin da ke sama? Oh, baka sani ba. To, taurarin nan da muke gani a sama kaman ƙurji ba su da adadin nan, wani a cikinsu ya fi duniya girma so 70. To, kalli wata. In ka kalli wata za ka ga gefen wata yana da duhu aiko? Ai duhun nan da muke gani a gefen wata ɗin nan, malam, teku ne fa, da manyan tsaununuka, da kurmi, daji, manyan itatuwa, su ne suka yi duhu a gefen nan. Duniya ce mai zaman kanta wanda ta fi wannan. Babban teku, manyan teku ne a cikin watan nan da muke gani. Sannan daji ne, daji da kuma tsaunuka manya wanda ba ka zato, duk su ne a cikin watan nan. Kuma gashi a sama, kuma bai taɓa rikitowa ba. Ko? Sannan da Allah ya tashi yin watan, kai, Allahu akbar. Kashe ba Allah ko? To, da Allah ya tashi yin wata ya yi rana, ga shi dai ba hanya ɗaya suke bi ba. Lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal laylu sabiqun nahara kullum fi falakin yasbahun ko? To, da Allah ya yi rana, sai ba rana haske. Da ya yi wata, sai bai ba wata haske ba. Wata bai da haske shi, rana ke da haske, ranan ma fiskan ke da haske, an gane, fiskan rana ke da haske banda bayan, sannan wata kuma gaban wata sai Allah ya mishi madubi. Wannan miro madubi da muke kallo kaga fiskan kaɗin nan sai Allah ya ma gaban wata kuma shi, amma babu haske, rana sai aka ba shi haske, wata sai aka sa madubi. To, a lokacin da ba ya ce kowanne na gudu ba, rana na gudu ne a cikin falak ɗin shi, wata ma haka. To, a lokacin da suke wannan gudun, yanzu akwai hasken wata? Ba ku ga hasken wata ba ko? To, saboda yanzu rana ta juya ma wannan madubin wata baya ne, kuma bayan rana dama ba haske ba ne, kuma sai haske ya haska madubi zai haske aiko? To, madubin wata yanzu yana fuskantar baya ne na rana, an jima idan rana ya faɗi, mu a nan ta juya baya, shi yasa muka ga duhu, wurin hasken ya koma wani gefe. Mu sai mu ga duhu ko? To, a inda hasken ya koma, sai ya je ya daki
fiskan madubin wata, to idan ya duki wannan fiska na madubin, reflection ɗin sai Allah ya karkato shi ƙasa, sai mu ga hasken wata. Duk sai ya ce banza ke wannan? Ya magana ku ce neco. Ayu, ba neco ba, kowaye in ba don Allah ba ne, da yanzu ya gaji. Tuntuni. Dubi ranan nan, dubi rana a sama, kai da kaga rana, yanzu da za a ce ka kwantata rana, misali, ko? He ka kaman benin nan ya fi rana girma, ko he ka ga kai wannan katon gidan ai ya fi rana girma, ko ba haka ba ne? Ko ka duba wani katon tsauni a garinku, ka ce ya wannan ya fi rana girma. To duniyan nan da muke cikinta gaba ɗaya, rana ta fi duniya girma so miliyan 1 har da rabi. 1000 gida 1000 ba shi ne miliyan 1 ba? To 1000 gida 1000 har da kuma ƙarin 500. Sai an yanyanka rana so 1000 gida 1000 har da ƙarin 500 a cire ɗaya a ciki shine girman duniya. Kuma ga su a saman. Kuma ranan nan ƙanƙanuwar tararuwa ce a sama. Akwai waɗanda ma ba su ma san ranan na sama ba saboda ƙanƙantan ranan su a gurinsu. Ha, yanzu kawai sai a ce haka wannan ba wanda ya haka, babu shi, haka kawai ya zama. To shi ne Allah yake gaya mana wa fil ardi ayatun lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsiruna, wai shin ba kwa gani ne, ba kwa gani ne, ba kwa gani ne, ku duba mana in kuna da idon gani. Alam naj'al lahu aynaini, Allah ya ce shin ba mu sanya ma mutum idanu biyu ba, wa lisanan ba mu ba shi harshe ba ne, wa shafataini shin ba mu ba ɗan mutum labbai guda biyu ba ne. Allah ya baka ido ne don ka ga gaskiya, ya baka ido don ka ga halittunsa. In ma baka da ido, to ai ka san kai kana nan ko? Yi tunani akan karan kanka, za ka san da Allah. To, yanzu muna maganar imani, an tu'umina billah, ka yi imani da Allah. To yanzu sai tunanin nan gaba ɗaya ya sa ka san tabbas babu wanda zai wannan aiki sai Allah. Akwai Allah ke na yi ko? To tun da yanzu ka yarda akwai Allah, sai ce to, karka bauta ma kowa sai nin nan da ka sani. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Daga shi kaɗai za ku bauta ma. To yanzu shi mumini wanda ya kai wannan matsayi na mumini shi ake kira mai tsoron Allah, yana gudun saba ma Allah, saboda me yana tsoron shi. In Allah ya ce yi, sai ya yi maza maza ya je yi, saboda me yana tsoron azabansa. Sai kuma yi ta ƙoƙari ta ibada saboda yana ƙaunar rahamar Allah, yana son ya samu aljanna. Wa'yannan su ake kira masu tsoron Allah. An fahimta? Mumunai kenan. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne, shi ne matsayi na imani. A taƙaice fa kenan muke bayanin nan, a taƙaice ne. An gane ko? To wannan shi ne matsayi na mumini. To, shi wannan muminin, idan ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba,
sai kai tambaya ta uku. Mala'ika Jibrilu ya ce, Fakabirni anil ihsani. Akabirni anil ihsani. To, a lokacin da kake wannan matsayi na imani, kai mumini ne, Allah ya faɗi matsayinka a gurin shi, cewa ya ce shi yana tare da kai. Annallaha ma'al muttaqin. Allah yana tare da masu tsoron Allah. Matsayinka kenan a gurin shi, shi yana tare da kai. An fahimta, yana son ka, Allah yana son ka kuma yana tare da kai. To idan ka zo ka ci gaba, ka tafi, ka ƙara himma, ka ƙara ƙoƙari, kana ta tafiya, to, sai a zo a shiga matsayin akabirni anil ihsani. Ba ni labari menene ihsani. Shine anta abudallaha ko ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Zaka zo ka shiga matsayin kana bautan Allah kaman gashi kana kallo, kaman ga Allah nan kana kallon shi, kaman ka kai hannu ka taba shi, saboda tsananin imani da tsananin yaƙini ka kai matsayin ihsani. To, a lokacin da ka shiga matsayin ihsani, to, a wannan lokaci ba maganan tsoro ba ne kuma. A tsakaninka da Allah a lokacin ba tsoro ba ne, babu tsoro kuma. To, amma menene zai kai ka ga wannan matsayi, ka shiga matsayin ihsani? Daga can matsayin imani ko, me zai kawo ka shiga matsayin ihsani? Sai an sake dagewa, an yi ma zuciya tarbiyya. Da me ake wannan tarbiyyan? Shine da zikiri. Allazina amanu, kaga wanda suke matsayin imani ko? Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Sannan zukatan suke samun natsuwa da zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To shi yasa zaka ga wa'yannan bayin Allah sufaye, jagororin ɗariƙun nan suka taimaka ma bayin Allah gurin jansu daga su baro matsayin musulmi zalla, sai su kawo su matsayin mumunai. A matsayin mumunan nan ba wai gudu suke su basu a wurin ba, sai su sake su ɗebo su daga matsayin mumunai zalla, su kawo su matsayin ihsani. Shi ake kira, shine ma'anan sufanci. Sai su shigo da su matsayin ihsani. Idan ka shigo matsayin ihsani, mana za su yi ta janka, da me za a ja ka shine zikiri. Shi yasa za ka ga kowani jagora na ɗariƙa, shi Abdulkadir ne, shi Tijani ne, da sauransu, za ka ga kowa tarbiyya yake ma mabiyansa, mana almajiransa, tarbiyyan nan in ya ratsa su, sai su ga sun baro wannan matsayin da suke kai na imani, sun tsinci kansu a matsayin ihsani. Da me ake musu tarbiyya? Shine da zikiri. Shi sa za ka ga kowanne yana da yanda ya tarbiyan almajiran shi a kan zikiri. Kai kaza za ka rinka yi da safe, ka yi kaza da yamma, ka yi wani, ka karanta ƙur'ani, ka sauke ƙur'ani, in ka karanta izu 2 kullum. Duk wayewan gari sai ka yi izu 2. Akwai ɗariƙa masu wannan. Akwai ɗariƙa za ka yi hailala, za ka yi istighfari kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Sai ka zo a hankali kana tafiya, sai kaga ka shigo duniyan ihsani. To a lokacin da ka shigo duniyan ihsanin nan, malam ɗan ɗariƙa bai san kan shi ba. Ka san ta yaushe, ai, sufaye, malam, kafin ka zama sufi, ba ƙaramin aiki ba ne. Inda ɗan ɗariƙa ya san kan shi, ai da bai wasa ba. Don kafin ka zama ɗan ɗariƙa, ma'ana sufi, malam, ba ƙaramin aiki ba ne. To, a lokacin da kake ta wannan ƙoƙarin,
sai ka shiga cikin sahun waliyai. To a lokacin nan kuma da ka shigo cikin ihsanin nan, maganan kai mai tsoron Allah ba shi ba ne kuma, ba maganan tsoron Allah ake ba yanzu. Sai Allah ya ce wa alamu annallaha yuhibbul muhsinin. Can annallaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron Allah. Nan ya ce annallaha yuhibbul muhsinin. Yanzu an shiga duniyar soyayya. Tsakaninka da Allah ba maganan tsoro ba ne, kuma yanzu maganan soyayya ce. Yanda mumini mai tsoron Allah, Allah zai ce bari, ya yi maza ya bari, don yana tsoron Allah, kayin Allah ya ce bari, sai ka yi maza ka bari, don masoyinka ya ce ka bari. Yanda mai tsoron Allah, in Allah ya ce masa yi, zai maza maza ya je yi, don yana tsammanin zai shiga aljanna, kai kuma yanzu Allah ya ce yi, za ka yi maza maza ka je ka yi, ba don aljannan shi ba, a'a masoyinka ya ce ka yi, kuma ba ka so ka ɓata masoyinka rai, sai ka ga ka yi maza maza ka je ka yi, shi ne matsayin ihsani. Shi ne ai wata rana Rabi'atul Adawiya wasu waliyai suka ziyarce ta, shi kenan ka san ita Rabi'atul Adawiya ta yi zamani da Hassanul Basri, so babba ce can farko ne cikin tabi'an nan. Sai waliyan nan sai ana ta hira, ce ka mutum ya ji tsoron Allah, in mutum ya saba ma Allah, kai wutan nan na Allah fa, yanda Allah ke bayanin wutan nan, kai mutum da ya kama kanshi, gara mu dage. Kai aljannan nan da Allah ke labari ya kamata mu dage mu shige ta, mu yi ta bauta mu yi ta ibada. Sai Rabi'atu Adawiya ta ce, a'a, ku barin tambaye ku mana, yanzu ku dama kuna bautan Allah ne don ya ba ku aljanna? Yanzu dama ku kuna bautan Allah ne don tsoron kare ya sa ku a wuta? Ta ce, to in tambaye ku mana, inda Allah bai yi aljanna ba, bai yi wuta ba, ba za ku bauta masa ba kenan. Ta ce, to ni wallahi ina bautan Allah ne don kawai Allah ya cancanci in bauta masa. Ta ce, ba ruwana da aljannansa, ba ruwana da wutansa. Ta ce, ai aljanna baiwa ce, wuta ma baiwa ce. Ta ce, yaushe zan je ina neman baiwa ‘yar uwata? Ina baiwan Allah, aljanna tana baiwar Allah, sannan ina baiwa in je ina neman baiwa ‘yar uwata? Ta ce, ina baiwar Allah, wuta tana baiwar Allah, sannan ina baiwar Allah in koma ina tsoron baiwar Allah ‘yar uwata? Ta ce, Allah, Allah, Allah. Ko yana da aljanna, ko bai da aljanna, ko yana da wuta, ko bai da wuta, oho, ni shi na sani. Malam, matsayin ɗariƙa kenan fa da kaga suna tututun nan. Shi ne, wannan ƙaramin matsayi ne, amma ka ga mutum shi ɗan ɗariƙa duk ya lalace malami ma san me yake yi ba. Ya shiga wani abu daban wai ya shiga shi ɗan ɗariƙa, ya ta iskance ta rashin kunya a duniya, wai shi ɗan ɗariƙa. Malam, ba maganan Shehu Ibrahim ba ne, mabiyansa na gaskiya in aka ce a nemo su sun fi jan zai ba wahala. Yau a ce ‘yan ɗariƙa ake so a tara, ‘yan ɗariƙa tsantsa, kai wane mutum? Wani mutum. To, a lokacin da ka shiga sahun waliyan nan, su waliyai sun kasu kashi biyu. Akwai muhibbuna, akwai mahabubuna. Muhibbuna su ne waliyan da muhibbun shi ne waliyin da ya yi ta neman Allah, ya ta neman Allah, shi ne ibada, shi ne nafila, shi ne sallah, azumi, shi ne wannan, shi ne ya ta yi bai baccin dare, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi.
har Allah ya waiga ya kalle shi ce to zo ina son ka. An gane, wala ya zalo abdi ya takarrabu ilayya bin nawafil hatta ahibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Kaga wala ya zalo abdi ya takarrabu ilayya, bawa na ba zai goshe ba, yana ta kokari, yana ta neman kusantowa zuwa gare ni hatta ahibbahu, har sai in zo in so shi. So shi ya nemo Allah, ya ta neman Allah har Allah ya ce to zo yayi haka zo, ina son ka. Muhibbun kenan, sannan akwai mahabubun. Su waliye mahabubuna, to su suna da kirki su ma, amma Allah ya so su ne ba don wani abin da suke ba, su ba su ma da ƙoƙari. Waliye mahabubuna ba, wa'yancan muhibbuna, ai sun fi su ƙoƙari, sun fi su himma, sun fi su ibada, amma mahabubuna kawai na zaman shi Allah sai ce zo kai ina son ka. Amin wa walle samu ne, amin, kai da mun ji daɗi, ka san ni rago ne, da Allah zai sa ni cikin wani na aida na ji daɗi. Ko a mutane yana faruwa ka, kaga wani yana ta ƙoƙarin yadda zai samu hankalinka, ya yi taimaka hidima, ya yi ta kaza, amma kaga kai baka ma kula shi ba, wani can ƙila ma munana maka yake ka ji kana son shi. To waliyan kenan kashi biyu, muhibbuna da mahabubun. Sai Allah ce yana son ka. To, a lokacin da ka kai matsayin soyayya, kaga an koma matsayin soyayya yanzu ko? Ba ka saba ma Allah. Irin wayan nan da ke yawo, wai su ba su sallah, ba su azumi, ba su abin nan, wai soyayya. Ƙarya kuke yi. Ba shi ne soyayya ba, masoyi bai saba ma masoyin shi. Inda gaske ne Allah kuke so, za ku yi sallah don masoyin kai ji daɗi, ya ce kai. In kaga kana saba mutum ba masoyinka ba ne. Me yasa in aka ga kana da wata haka ko budurwa ko bazaura kana son ta da yawa, sai ka gani in za maka wayo sai a biyo ta hanyarta. Ko ba ku ba haka injiniya? Da an zo kawai ranka ya daɗe haka dinga ɗaga kafaɗa, amma da an ɗan bi gefen hajiya, a ce to hajiya, wallahi a dai taimaka a sa mana baki, a ce kyale shi, bari ya shigo. Yamma na yi malam, alhaji na shigowa, ta ba shi ruwa ya sha haɗa abin nan, ce to wata alfarma nake nema. Alfarma kuma hajiya, akwai abin da zaki nema a duniyan nan ba zan miki ba. Ce to, ka san sha'anin rayuwa. Wallahi wani ne ya kawo kuka, yana dai so dai ya daɗe a inda yake a ɗan ƙara mishi girma. A wannan shi ne kike wani rage murya? Ai an gama. Amma kai da kai jefa yana da wani ɗaɗɗaga kai, yana wani abin nan, kai wani ne, da kai na ka zo, kai malam fita ka bar mini ofis. Amma da ya koma gurin maso iyafa, wace haba hajiya shi ne wai ai wannan an gama, ya faɗi wani abin. Da ce a shi kenan. Saboda me yasa ya yi mata haka? Saboda yana son ta, bai so ya ɓata mata rai. A to ya kana ɓata ma Allah rai sannan ka ce kai masoyin shi ne. Mun fahimta? To a lokacin da ka kai matsayin soyayya ɗin nan, idan soyayya ya zauna, ka zama cikakken masoyin Allah, to ga siffanka. A lokacin ka zama abdun zahibun an nafsi, muttasilun bi zikir rabbi, qa'imun bi ada'i huquqi, nazirun ilaihi bi qalbi, aharaka qalbuhu anwaru haibate, wasafa sharabahu min ka'si mahabbate, wankashafa lahu al-haya'u min astari ghaibi, fa in takallama fa billah,
wa in nataka fa anillah wa in taharraka fa bi amrillah wa in sakana fa ma Allah fa huwa lillah wa billah wa ma Allah. Wannan wasa ne? Shine matsayin soyayya. To yanzu za ku gane bambancin soyayyan Allah da tsoron Allah. Ko? Amma suna haɗuwa. Wancan da ke tsoron Allah, ai masoyin Allah ne shi ma. Wannan da ke soyayyan Allah, ai mai tsoron Allah ne shi ma. To yanzu an ware matsayin ne ya zama matsayin mutum na musamman. Kaga ai shi wannan masoyin in Allah ya ce yi kaza sai yi gudu ya je yi don yana son masoyin shi ji daɗi ko shine Allah. Ko? To amma kaga tsoron Allah ake kiran haka ko? Amma yanzu matsayin shi na musamman soyayya ne. Ba wani abu yake nema ba aljanna, shi ko Allah bai da aljanna zai bauta mishi. Ba wai wuta yake tsoro ba, ko Allah bai da wuta zai bauta mishi. Shine matsayin soyayya, kuma shine matsayin ɗariƙa. Yanzu sai ku auna da ‘yan ɗariƙa da wannan matsayin. Sun haɗu sai ɗaya. Sai bayin Allah ɗaya. Amma yana ‘yan hayaniyan sun haɗu da wannan matsayin? Ta ihu, mu ‘yan ɗariƙa, kuma bai san ɗariƙan ba fa. Ba shi yasa ba na ce insha Allah a hankali za mu yi muku bayanin menene ɗariƙan ma. Ɗariƙan da Allah ya ce kai sallah bai rantse ba. Cewa yi wa aqimu salata ku tsaye da sallah, ku je annabi zai muku sauran bayani. Ko ba ka bane? Yana son ku yi zakka bai rantse ba fa, cewa yi wa atu zakata, ku je annabi zai muku sauran bayani. Yana son ku yi azumi, ya yi wallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ku je annabi ya muku bayani. Yana son ku yi aikin haji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila, ku je annabi zai muku bayani. Amma tsarkake zuciyarka ta yi tsarki, Allah ya shiga ya zauna, soyayya ya tabbata a gare ka na Allah, sai da Allah ya jira rantsuwa 11 kafin faɗe ta. Ko ma ka duba wa shamsi wa duhaha wal kamari iza talaha har zuwa wa nafsin wa ma sawaha, nafsi sai ce kada aflaha man zakaha, wannan da ya tsaya ya dage ya tsarkake zuciyarsa ya fidda komai a ciki sai Allah. Shi yasa aka ce algaradu min at-tasawuf tasfiyatul qalbi an ghayrillah was-su'udu bir-ruhi ila alami at-taqdis bi iklasil ubudiyyati lillahi al-khaliq. Ka tsarkake zuciyanka, ba kowa ba komi a zuciyanka sai Allah, kuma ka tsarkake ibadanka ga Allah shi kadai, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da komai, Allah ka sani. Shi ne zubanci fa. Sannan wasu odu bin ruhi ila alamin takadis, ka yi ƙoƙari gurin ibada da tsarkake zuciyanka da yadda da Allah, da riƙo da Allah, da biyayya ga Allah, da tsananin soyayya ga Allah, har ruhinka ya zama jikinka ke yawo a kan ƙasa, ruhinka na can fadan Allah. Wasu odu bin ruhi ila alamin takadis, ruhinka ya haura zuwa duniyan tsarki, mana fadan Allah. Kai kawai za ga mutum, gawa ne yana wucewa, ba kai ba ne, jikin ne, ruhin na can gurin Allah. Wannan fa shi ne matsayin ɗariƙa ba, ko auna. Matsayin ɗariƙa kenan. Auna ɗayan ɗariƙa, ko suna da yawa. Suna da yawa ko? To don haka, zuciyarka
wa nafsi wa masawaha qad aflaha man zakkaha, wannan da ya tsaya ya tsarkake zuciyarsa ya koma ya zama cikakken bawan Allah, cikakken masoyin Allah, kai wannan ya rabota da ya samu ya kai wannan matsayi. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbure nasa cikin saɓon Allah da laifuffuka da ƙin Allah da ƙin annabi da ƙin ƴaƴan annabi da ƙin kai, wannan ya taɓe. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shi yasa malaman nan su Shehu Tijani da sauransu me ake kiransu? Ulama'u tazkiyatin nafs, malaman tsarkake zukata. To shi yasa wanda Allah ya taimake shi zuciyarsa ta samu wannan tsarki sai a kira shi sufi. Ma'ana man sofa nafsahu, man zaka nafsahu. Da zaka da sofa ma'ana ɗaya ne. Kamar yadda wani wuri Allah ke gaya mana Ƙur'ani, wa ana harun min asalin musaffa. Akwai kogi a aljanna na zuma, tatacciyar zuma, tsarkakakkiya, ba mix, ba garwaye, ba dotti. To zuciyanka ana son ya zama haka, a lokacin ka zama sufi. Muna tare? A lokacin ka zama sufi. Muna tare ko? A lokacin ka zama sufi, zuciyarka ta tsarkaka, ba ka ganin kowa, ba ka ganin komai, kai ba ka nan ma'ai, kana can fadan Allah. Jikinka ne a nan. A ce, a wani ya ce, to, ba sani ba. Bai tare da ku, Allah ya sani. Sai in ka zama abdun zahibun an nafsihi. Kuma kun san karatun nan, wato, da gangan musulmi suke watsewa. Wannan karatun nan wanda ke tabbatar da ɗariƙa, wanda ke tabbatar da taskiyatun nafsi ɗin nan, wanda ke tabbatar da cikakken soyayya zuwa ga Allah ɗin nan, in kun duba ma cikin Fatul Majid akwai littafin ‘yan izala, akwai shi, an kawo shi don nuna soyayya ga Allah, ta kuma don mai za a rigima da ɗariƙa. An gane, sai ka zama abdun zahibun an nafsihi, ka zama bawa wanda ya tafi ya bar kansa. Shi ne maganar da na gaya muku, shi yana nan ƙasa ne yana yawo, amma shi karan kan shi di he in he, yana can fadan Allah. Zahibun an nafsi muttasilun bi dhikri rabbih, kullun yana haɗe ne, yana jone ne da tunawa da Ubangijinsa, bai taɓa manta da Ubangiji sakan guda ba. Sakan guda balle ma har ya iya saba masa. Muttasilun bi dhikri rabbih qa'imun bi ada'i huquqihi, kuma kullun a tsaye yake gurin ba da haƙoƙin Allah. Turkashi. Nazirun ilaihi bi qalbihi, kullun yana kallon Allah ne da zuciyarsa ga Allah, yana kallo da zuciyarsa. Yana kallon Allah ga Allah, kullun yana kallo gashi nan, kamar yadda Sayyidina Ali ke faɗi, alayhi salam. Ya ce, inda za a kuranye mini labulen nan da ya hana in ga Allah gashi nan gashi, inda za a janye wannan labule in ga Allah, ba za a samu bambanci ba da yanda yanzu nake ganin shi. Haba malam. A manya sun tafi mana. Kaza kana haɗa kanka da irin wannan. Shehu Tijani ya ce shi ya ga annabi ya yi mashi bayani, ya ba shi ɗariƙa, ka zo kana cewa ya za a yi wanda ya riga ya mutuwa gan shi, wannan bidiya ne, wannan shirke ne. An gaya maka kowa a matsayin ka yake? Wannan matsayi naka yara ma sun wuce shi tun jiya.
nan shirke ne, yaya zai ga annabi Muhammadu wanda ya riga ya mutu tuntuni? Kai ka mutu tuntuni ba ka sani ba. Ya riga ya mutu tuntuni bai sani ba. Suna ganin shi. Ba na taba ba ku labari ba, ba ma Shai Tijani ba. Shai Tijani wai ai manya ne ko? Sahun sama-sama. Ba ma shi ba, na ba ku labarin mauludin da na ji a Kaduna aiko? Ba cikin Kaduna ba, mai sunan ƙauyen nan ma, sai da ba da kai muka je mauludin nan ba ko? O sunan yawa udawa ne sunan garin ko? Da kai muka je aiko? Can kusa da Kaduna ne, kusa da shiga Kaduna ta hanyar Birnin Gwari. Muka je da shi gashi zaune shi da shi sai wani Sidi Fatihu ne ko wane ne ma wani sharifi da ya zirce ni na ce duk ya zo mu je. Shikenan muka kama hanya muka tafi mauludin nan. Mun tashi mauludin karfe 2 na dare. To ni kuma al'ada na in zan hau mimbari a mauludi ina kashe waya. To waya na kashe. Shikenan bayan mun taso mun dawo gida sai na kunna waya sai ga kiran Sharu Tukur na Funtuwa. Ya ce Alul Baiti ina ka shiga ne, na ce na zo mauludi a nan Kaduna. Ya ce tuntuni ana ta neman ka a waya, an neme ka a waya a gida ba a same ka ba, aka bugo nan. Na ce me ya faru? Ya ce amaryanka na nan kwance, ta san shi ya yi uban aurenta, shi ya bani aurenta. Ya ce amaryanka na kwance a gida rai ga Allah, ana ta kiranka amma waya aka ce ni ce ina nan ne mun zo mauludi. Ya ce to, an da ce ba ta san wanda ke kanta ba, da aka neme ka ba a same ka ba aka kira ni, don haka mu a nan Funtuwa mun raba li'ilafi 40,000. Ana nan ana yi da wannan tsakan daren fa, don haka kai ma a can inda kake ka ba da li'ilafi 40,000. Ku yi, na ce kai, kuma ka sabin da ya faru, gashi zaune sai da shek, ai da shi muke ko? Muna isowa gida suka faɗi kawai suka yi baccinsu. Ni kaɗai na rage da rai, sun yi bacci. To, da aka ce li'ilafi 40,000, na shuru na ce to na ɗaya dai abokan tafiya na ma tukun sun yi bacci. Na biyu, ni rago ne ba wani ƙoƙari nake da shi ba balle in yi jaruntan fuskantar li'ilafi 40,000. Kai ni ko li'ilafi 100 ka bani aiki ka bani, ni kuma haka Allah ya halicce ni. Ban da ƙoƙari, balle 40,000. Sannan na duba a garin nan ni baƙo ne, wa zan je in taso cikin daren nan mu zo mu yi li'ilafi 40,000. Ko? Sai na zauna a kan katifa da aka aje mini, sai na zauna a gefen katifan. Na ɗaga ido sama na ɗaga hannu na ce, ya Allah, ina kamun ƙafan mahaifina Annabi Muhammadu. Ina kamun ƙafan mahaifina Sayyidina Ali, ina kamun ƙafan mahaifiyata na Fatima, ina kamun ƙafan mahaifina Sayyidina Hassan, ina kamun ƙafan mahaifina Sayyidina Husaini, Allah ka bata lafiya. Sai na karanta salatul fati na kwanta, ina kai ƙasa, na rantse da Allah da numfashi na ke hannunsa, na rantse da jinin manzon Allah da ke gudu a jikina, sai ga Sayyidina Ali ya tsaye. Ga amaryatawa an ɗauko ta daga can inda take, an kawo ta ɗakin, an shimfiɗe ta haka, ga Sayyidina Ali a kanta yana mata jinya. Ni kuma na kwancin na kallon su, amma na kasa magana, na kasa cewa Sayyidina Ali barka da zuwa, na kasa cewa ke a jiki, kallo kawai niki. Da ya gama, sai zo ya tsaya daidai inda kafa na yake, ni ba na kwance ba, sai zo ya tsaya kamar nan. Da sanda a hannunsa na hagu, hannunsa na dama kuma ya yi da yatsunsa haka. Karanzin ke ɗiga a yatsun, wai da karanzin ya yi jinyanta. Sai ce, Sidi, sai na ce, na'am,
baba, sai ce tashi ka ɗebo ruwa in wanke hannu. Na ce to baba, in tashi ya gagara. Na yunƙura in tashi ya gagara, can sai na tashi na zauna, shi kuma gashi tsaye ina kallon shi yana jira nan ɗebo ruwan. A maganar shi Tijani ya ga annabi kana wani ihu. Ga Sayyidina Ali a gabana a tsaye ba mafarki ba, da sanda a hannun shi na hagu, hannun dama ya ɗaga karanzin na ɗiga a hannunsa. Can da na iya tashi na yunƙura, na je in rungume shi na. Sai na ga ba rungumi kowa ba, ya tafi. Sai na je na ɗebo ruwa, hadda wanda bai sa ni ba sabulu, na zo na ajiya inda na gan shi a tsayen. Ba shi ne da safe ba, shehin na ya shigo, ya ce, Sidi, ina son ruwan nan. Ga Sidi Sheikh zaune ya ce, mu ma muna so. To, mu ma kenan. Sannan a lokacin da na rungume shi ban kama shi ba ɗin nan, don ne kawai tunani na mu tafi. Tafi da ni mana, me ake yi a duniyar? Bacci ya tafi abin shi. Ita ma amaryar tawa na rasa ta. Da ba tana kwance ba, ban ganta kuma ba. Na ɗebo ruwa da sabulu na ajiye. Ina gama wannan sai ga kiran Sharu Tukur.